ina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai? Ka kira zai mana tashe ka. Wallahi yarinya nan zaniya ma kira ci. Makinci ya kai wannan? Aiki nake maka ba mai da na zo yi wajen ka. Ba a gani na babu appointment. Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu. Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka. Masu kallo barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin dandalin sharhin fina-finan Kannywood. Shirin dandalin sharhin fina-finan Kannywood shiri ne da ke sharhi akan fina-finan Hausa da ake gabatar da su a masana'antar ta Kannywood. Take ban gida. Ƙarya kake yi Sadiq wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi. Kamar yadda ake gani, a wannan mako kuma a cikin shirin dandalin sharhin fina-finan Kannywood. Za mu yi sharhi ne akan shahararren shiri mai dogon zango mai suna. Kuce akai ne zama matsalar ki. Ta ya kana kokarin yaki can daga jikinka sannan ka ce Abin da dai ake ganin zai ja hankalin jama'a shine dawowar jaruma Zainab Indomie cikin masana'antar ta Kannywood inda tauraron ta ke ci gaba da haskawa. Musamman ma a wannan shekara ta 2023 jarumar da ake gani kamar tauraron ta ya dishe a baya sai dai a halin yanzu lamarin ya sha bamban. Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki 3. Da gaske ke yi? Ciniki ya fada, na ci kuɗin goga. Waye kuma goga? Sai dai a wannan mako wani abin mamaki shine shiri mai dogon zango wanda aka yi wa lakabi da suna. Kuce akai ne Shine wanda ake gani zai zama na 3 a cikin shahararrun fina-finan Kannywood masu dogon zango a wannan shekara. Daga cikin manyan jaruman da suke taka rawa a cikin wannan shiri mai dogon zango akwai Adam A Zango, Garzali Miko da kuma Kamso Simati. Sai kuma Zainab Indomie da tauraron ta ya dawo haskawa a masana'antar ta Kannywood. Shahararriyar kasaitacciyar tashar nan ta YouTube mai suna Awa 24 ita ce ke kokarin faɗi tashi wajen kawo muku shirin mai suna Tarko. Kuma shirin ya samu bada umarni daga kasaitaccen daraktan nan Ali Gumzak wanda ake wa lakabi da Ali Gumzak Sak. Masu kallo in kun ji daɗin kallon wannan shiri, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin kallon shirye-shirye a channel ɗin Ali Sura TV.